rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kowa yana lafiya. Insha Allah yau za mu yi bidiyo ne akan yadda ake yin creating ɗin wallet ɗin Sidra. Da ka shigo Sidra ɗinka directly zai kawo maka, to after in ya kawo maka ga abin da za ka taɓa nan. A guri nan da aka sa create new wallet sai mu taɓa kai insha Allah. After ka danna ga guri nan da aka rubuta create, sai ka danna wannan create ɗin. After ka danna create zai kawo maka guri kamar haka, sai kai slide ƙasa, kai slide ƙasa, kai slide ƙasa ga inda aka ce wallet, sai ka taɓa kan wallet. Kun ga bayan ka ce wallet sai kun ga wallet ɗinka nan ta yi creating ba. Za ka gama creating wallet ɗinka, ka ga nan cikin wallet ɗinka ne za ka ga wallet address ɗinka, nan kuma details ɗinka ne, nan chat ne, nan kuma wannan let gap naka ne. Something is wannan akwai abin da nake nufi a nan. After nan duk transaction ɗin da kai ne za ka riƙa gani kamar transaction history haka. To ka ga baka fara transaction ba, basu ba da opportunity ba da za ka fara transaction yanzu tukun. Amma dai before ka dai creating ɗin wallet yanzu shikenan ka gama ka sallami da abin da ake nufi a nan. Sannan duk wanda ya shiga cikin nan wallet ɗin, after ka shiga cikin nan wallet haka, za ka ga wannan wallet ɗin gashi nan shine miner. Nuna ɗinka gashi nan shine wanda kai mining already gashi kana da shi. To in kuma kana so ka ƙara creating ɗin wata wallet ne, in duk wanda ya taɓa nan za ta ƙara mai creating ɗin wata wallet kamar yanayin da kuke gani ga ta ƙasa, wannan da kuke gani. To zai zama kenan ka ga yana da wallet guda biyu kenan a cikin kan app guda ɗaya. Shikenan abin da za ka yi insha Allah, sai mu jira next update insha Allah. Allah ya taimaka.